sahu ta na sayan dawa ko shinkafa hagu ko masara sai dai ka da ka samu ga yanda kal ka huta ko mogala ko tafasa aikin tsara su ba ko miri ko ka haɗa kai da masu nika saboda tara dusa eh a ce kana kiran dabbobi ne ka ce a wallahi ai to ku an zaɓo ku don ku nuna martabar dandafa eh wada inda da ma ka san an tafi da gobe da gobe ne ka sha dusa in ka kira ka lalace to ka ga sai mutum ya huta da sayan shinkawa in aure ba gobira mamu da kai dubara eh sai dai ka taji gari da masu hadama yau ai ta zaga zaga yan zamana ta yi kai gandu guda na rama eh ka samu iri dan bauchi eh to da gobe ne duk abin da gado mamu na yi tun asali ya samu a bagogiri ba hagon abba fkm ruwa na kwamai da bosa a koma fili sai dai ko da marin za a yi tsara a yi tare ko da marin za a yi na sarki can ya samo ba an samo shi ba sarki ya samo ba an samo shi ba ba daɗi nama da kanwa ba hagon abba kai ba haka abin na bacin rawa dan uwa Allah Allah ya dai da roƙo abin da dole mu san Allah ha ta ba gobe dan uwan ka fara kacewa amma addu'a ce ne kyakkyawa ayyuka da mota muke da ka same ta maza ka ha tana bale bale dan da dan abuga ne dan ciki ne ba san abin da zai haibawa ba ali dan fulani ali man buri ba ali dan mutanen jaye ali hukumu sa'a ali hukumu aljanna ali hukumu annabi don Allah Allah da bamu da wala ko sadda tudu wadar hazawa da hillace ba ka da ba da hago abba ya kai hari da gobiri ce wallahi ina ganin ka in banda dan bada abuga ne in kokuwa ne in da ka sai ka yi bayan dukin can amma da yake dan bada dubara ne hannu ne ga aiki eh da gobiri bagobiri mamu ne alurma ce kai kare ga bagobirin ba ai dai ya sha fura da kofi bata azumi kama a dan uwa na azumi yayi yawa ai magana gaskiya ya da kai azumi ya kai azumi yawa ko ba haka ba mu'azu kwantar shirin da ka dan uwa yana yi ta duka mun ba da azumi ya azumi ya azumi kwantar wa ga mu gaskiya ne kokari ya yi kokari ta hajji da ya bai samu damar ba ya ci tsaye da nan a kokari ma kai ta hajji ba yawa a rayuwar fiya come on ba il a a come on ba yau ba come on ba ila ha ilin mai ba daɗi nama da kanwa ba daɗi nama da kanwa a ina ina kai kai ba ya ubanna kai ji a kuri'a ce nan in ta kyana don bi ji a kuri'a come on ba daɗi yana da kawo ba ya da gishiri ba daɗi ba daɗi don ba ga sa'a wani ta ciki come on la ilaha illallah na da hakan ne kai kai don ka tafi da dace a ba haka ba ne yayi come on a ɗanwa kariya ko ba mutuwa a mutu mana sai ka gare kai bari ba su kalle ka tori to sai a rede kuma sai ana da azarin wanda shi zai gara ya magana sai ya gara yawa wanda ni zai gara ya magana sai ya gara kuma ji tare mana